Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Afana. Na gajiya. Ina zuwa haka naga kina ta sauri. Wallahi zan je cikin shagon. Allah sarki. To da mun kan bata miki lokaci na ga kamar kina sauri ne. Da Allah ko zaki taimaka min da lambaki sai mu yi waya anjima. Hello? Mari, I'll call you back. Namba ta fa kace. Mana. To me zaka yi da namba ta? Wai na ga kina sauri ne kin ga in kika bar lamba Allah bashi na je gida kin ga sai mu yi waya ba. A hakan ne zan baka namba ta? To kike so da in ce ki bar lambar ne? Ko in sa maka? Taimaka. Kana ci. Na gode. Sai an jima. Kai kin yi kamar. Kamar kuma mota yake da shi ko? Kai, mota fa yake da shi. Kuma na ji na bashi ran namba.